Ruwan jakara, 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 ruwan jakara. Ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara. Maza da mata soyayya a dan rayuwa, idan da so ana daɗa samun shakuwa. Ruwan jakara, ruwan jakara, a hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Bar hanzari biyo na asanni zo ga ruwa, ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan. ba shi wake ana miki magana ba ta ba ba shi ma ana miki magana ba ga mun miki kama da wanda a daga miki da ma me haka ka dalla ka Allah ku bogun da waya ta fa ba ta wayan ta da Allah ai albuwana mata kuke irin wannan kuma daga yana ga yan mata wallahi zan je nan ne. Ake cikin tafiya ke kadai babu wani mai dan raka ki kai ba unguwar nan mace na unguwar wanda kana to kuma yake ce baki san matsalar unguwar baki tafiya haka sa haka bai dace ba in san ku mata bai kamata a ce kuna ba tafiya irin wannan ko kadai ba ko ya kamata ki bani nan ko sai in da kira ki dira ki sai in taka ko yabo okay. Okay? Okay? Okay. Me suna malama? Aisha, okay. Sana gode zan kira ki ko? Na zo yanzu. Okay, to mun taka muku. Ai bai kamata a ce ki dinga tafiya cikin wannan unguwar haka sakaka. Bai dace ba ai. Amma ki ba unguwar nan mace ko? Eh gaskiya ba unguwar nan ce ba zuwa nan. To kin san wannan unguwar ta mu fa ruwan jakaran nan. Sai a hankali fa bai kamata ki dinga dan tafiya a haka ya kamata a ce yawo ya an zaki je akwai wanda ke dan dafa miki kin ga akwai mata ana tarere ku bai kamata ki dinga irin idan da su ana abin da yasa na kira ka nan ya kai dala ka dala muna zamu da shiri je ka kira mu wannan shafi je ka dala tsoron kai da ka fara abu ka ce duro abin da yasa na kira ka Hassan ba komai bane illa akan batun magana auren nan ina so na hada ku da wannan yarinyar kai ka hakiki ce sai wace yarinya kuma da Allah ya sa babanka yana nan ba za ka yi haka ba tunda ni baka ci magana ta ba ai za ka ji tasa so muke mu da daura dankon soyayya da zumunci tsakanin mu da ku amma kai gaba ɗaya ne ma kake wani gurin ana nuna ma annabi kana rantsa ido amma kawo yarinyar nan Habiba tana so na kuma ni ma ina san ta
wace Habiba ni aka Habiba irin mutsiyaciya ma irin matsiyata irin wannan ka zo a nuna ma arziki kana gudu ka nemi Bilkisu ƴata yadda take ta masifa sannan taka a haɗa auren nan amma kaki shi fa so ba ruwansa da kuɗi kuma yarinyar nan Bilki har yanzu ba hankali ne da ita ba wallahi ruwa na ta yake ni ne mahaukacin ne ma ko to haka ke nufi mana ana nuna muku a zo a dada danko sai an ce za a yi muku haɗin zumunta ku ce a haɗin mugunta za a yi ko ba komai ba komai amma muna so ni dai ban ga abin nema a wajen waccan yarinyar Habibu ba me aka yi ubanta waye ubanta me da shi ilimin addini sosai wallahi kai ka ji ta a hadisi to ana nuna muku abin nan kuna gudu ba shi kenan ba Habiban me to sai kai ta yayi uba na kace ni ban magana kenan Habiban me Allah ya kashe Habiban a yau don ubanta Balaraba! Na'am da gida. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sannu. Yawwa. Isra'ila. Su dama abin da sa nake rake. Akwai wata magana da muke so mu yi da ke. Kin san ita rayuwa da ke ganin ta tana da tarin kalubale da yawa a cikinta. Duk mutumin da Allah ya ba shi ɗa har ta kai matsayin budurwa hankalinsa ba a kwance yake ba ko da na tafi can na baku na san na barki da aiki mai tarin yawa domin tarbiyyar ya mace wahala ne da ita gaske saboda haka tun da na tafi babu wani tsayayye da ya fito akan wani hanyar ni fa na fi so ga na samu wani ina aure da ita Aiko akwai. Hasu uku ma. Akwai Abdul. Akwai wani Abbas. Akwai Goma. Shi dai Abdul din ya taɓa zuwa su ɗaya. Daga nan kuma ban ƙara jin motsinsa ba. Abbas din. Amma dai na ga kamar hankalinta ya karkata akan Goma. Goma. Dan wajen mara dani ba? Can banza. Ni za a zo da wannan shegantakar? Amma albasa ba ta hannun ruwa ba. Albasa ba ta hannun ruwa ba. Ai ubansa amini na ne. Abokina ne na gaske kuma ke kin sani. Amma wannan yaron dauki ƴata an hada zuriya da shi bashi ba zai yi ba. Kin ga shine kwace. Shine shan gobe, shan kwaya, banne. Duk wani abu da kika sani harkar daba, harkar waye da wannan yaron dauki ƴata an bashi Allah kiyaye. To bari ga miki. Da ke da ita idan wuta ma kullalliya kuka yi to wala warware ta ba ma zai faru sam kuma saboda haka daga nan duk matakin da zan dauka kuma sai na je na ga hambe gari ni ban yi da wannan ba sam ba zai yi ba na ga ruwan jakara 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 Fatima kawo min carbin nan yawwa daman Fatima ina so mu magana da ke Dala ina tambaya. Allah ya sa na sani. Dala ka gane fuskan wanda yake waya na? Ai gaskiya ban gane shi. To ba da ma na gode.
so mu yi maganin na gaban mahaifiyarki amma ni da ke ta shafa ki san duk faɗin duniyar nan ba ni da wata yada da fice ki ko ba wacce nake kauna fiye da ki kuma na san ba za ki ba da ni ba kuma ke ma duk abin da ba na so ba ki san sa ina so ki mai da hankalinki ki samu nutsuwa ki kwatar da hankalinki abin da nake so nuna miki kin san an ce abin da babba ya hango ko yaro ya hau kan titin da da goron dutse ba zai hango shi ba zuciyarki da tunaninki sun tafi wato sun karkata a wani bangare daban na fatan kina fuskantar ta dan ne miki magana kan wannan yaron ba wai dan ina kinsa bane ko ba na son sa bane a halayyarsa ce ba na so kuma ina so in saki a cikin nutsuwa in zaba miki miji na gari in bata daga hakkin da nauyin da Allah ya dora mu akan ki domin ba zai yi in dauki kamar ki ne miki tarbiya na kyautata miki duk abin da ake nema a rayuwa na baki na farko ga ki Allah ya yi ki a cikin musulunci an yi miki tarbiya kina da ilimin addini ga ilimi na zamani in dauke kin aura miki wani wanda bai dace da ke ba in ne haka Allah gobe ya mali tarbiya ina so ki bani wannan goyon baya ki rabu da wancan yara kamar inda na ga ki ba wai dan ina kinsa bane dan halinsa domin nawa ne in na gari ne ai ubansa amini na ne ni zan tsaya in ce wance jiki na baki wani akan wannan ne kiran ki ina fatan ko ba za ki zuba mun tsakuwa a cikin gidan ba ina fatan ki kula da wannan kuma ki kiyaye zan je masallaci sai na dawo ina masifar sanya malam ya haƙuri don Allah na la tambaya nake Allah ya sa mun sani lalla malam kun gane fuska wanda yake waya na gaskiya ban gane shi ba gaskiya ba mu san shi ba kila in kin yi gaba ki samu wanda ya san shi gaba da amma na gode ni isa ka hana in gaya mata wancan waye goma ne fa ka san waye goma kuwa a gaban kafaran nan ya yanke wa wani gaye hannu ka san yadda nake son rayuwata kuwa wallahi goma bai da mutum buri na kawai aure yarinyar nan Habiba bai da imani ni ma kuma gaskiya sare mun wani abu a jiki da matsala ruwan jakara ruwan jakara ruwan jakara ruwan jakara Assalamu alaikum. Aisha. Awon lafiya. Ga na ƙara su kofar gidan. Yawa. Aisha ya gari? Lafiya kalau. A gida? Lafiya lau, ka zo lafiya? Lafiya kalau wannan. Mun fa na yi mamakin yadda aka yi ka gane gidan nan da wuri. Allah. Kin san kwakwalwar ta mace akwai sauran ɗaukar lissafi. Ya harkoki. Wallahi lafiya kalau. Ya kowa da kowa. Alhamdulillah. Kin na ta mamakin dan kiran ki yake a waya kuma. Wallahi. Kin san sakon gizo wuce na koki ba ko? Tsakanin mace da namiji. Me ake samu idan kallo yayi yawa? Wuce wannan abin da ake cewa na zarar da matasa ba cikin gari ko? Na san dai sakon nawa da bukatar tawa ba za ki kyan san shi ba na soyayya na ko? Insha Allah. Allah? Allah sa da wasu abubuwa na musu canza su da wani saboda kin san abubuwa sai dai addu'a na sha amma godiya nake da wannan ko insha Allah na ji daɗin kiran ki ko
sai mu ƙara su magana. Tamshi kenan. Ya gaishe mu da mutanen gidan ku. Ka kai da gida. Nagode. Ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara. Daga zuwa kuma sai tafiya? Wallahi to aikin san mu din ne ba mu da lokaci wani lokacin. Gaskiya dai zan ga ranar da zaka zo ka cikin time anan dai da za mu hira sosai. Ki hakuri za a yi wata ran wannan gashi kin shiga da shi ko? Ai haka kuma. A karki da mu karba ka. Ba ka gajiya wallahi. To ina godiya Allah ya saka da alkhairi. Ya Allah karki da mu. Gode sosai. Sai dai mun yi waya kawai. To ba damu. To ki gaida gida. Ki gaida mutan gida. bukata Allah rufa ma kai ka gaji kakanka inuwa wannan haka ka gaji kakanka ci gari wannan haka yake to Allah ya taimake ka al'amura fa sun cakuɗe a wannan gari namu na ruwan jakara Allah biya ma bukata waɗansu hatsabiban yara suna nema su mai maka da garinka da ka gada a gurin iyaye da kakanni kwata su waye wani dan mahalukiyan ne wani dan iskan ne ubansa waye a nan garin ruwan jakara da zai janyo wannan masifar waye shi Allah taimake ka talakanka ne waye Allah taimake ka wani yaro ne ana kiran shi da goma Allah biya ma bukata wani yaro goma Allah biya ma bukata ya ba damuwa to Allah ce amma dai an raba gadon nan ko zancen rabon gado an raba me yake tafi da kai ya ji mai gari Allah ta yama ranka amin watan wani abu ne na'am ita so a garin nan kaf ni kuma ina ganin bai kamata kana garin nan in ɗauki hukunci a hannuna ba Allah ta amin da wannan gaskiya ne to watan na yi gini na haɗa bulo ɗina ake nema a rusa mun balanga baki dan wani dan shegen ne waye ubansa wato Allah ta yama ranka yarinya yata na ga mu tarbiya kakaf da komai saboda haka an samu wani yaro nema yake iru samu tarbiya na baki da ba za ka kawo min shi nan ci ubansa ba waye ubansa waye wannan gari ya ce waye Allah biya ma bukata Allah ya kiyaye mu amin wannan ce isa naga ya kamata in taho in kawo gaban ka dan kuna garin nan irin ku ba za mu yi hukunci a hannun mu me gari ya ce dan gidan uban waye wallahi ranka dai ina gama wani yaro ne ubansa ya mutu maraya ne wai ana ce ma da suna Goma ka ji ko a ku dakata tukuna karka kashi karka kashi ina zuwa tukuna zan shawara karka kashi me gari ya ce karka kawo shi za a neme ka kan kawo shi za a duba lamarin inji mai gari madalla san barka inji mai gari a iya tafiya ba komai dada maka lafiya da imani wajen nake Allah kyautata gabanka da bayanka Allah ya sa ka ga bayan makiyanka daga kanka an gama mai gari a garin nan wallahi na ji guda ta tashi abin ne ai abin razani ya haka me ya faru zaki zo ki kwada mun mari kin san waye ni kuwa Me za ka yi? wayihu kutubar durin wannan kai ya sa ke kin san waye ni da kike gaya mun wannan maganganun kin ci darajar ke ya mace ce amma na rantse da girman zatin Allah da ba za ki ƙara minti ɗaya a duniya ban kai ki filin fakin ba Ka raba ni da mijina?
kake maganan filin fakin a shirye nake ka tura ni inda ka tura mijina. Allah ya isa ya tsakanina da kai. Muna zaman lafiya tsakanina da shi ka zo ka raba ni da shi. To insha Allah yanda ka raba tsakanina da shi kai ma sai na kawo ƙarshen ta'addancinka. Insha Allah a yau ta'addancinka ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda yanda ka tura mijina inda ba zai dawo ba kai ma sai an tura ka inda ba zai dawo ba. Baki. ƙarya ne wallahi da sake. Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa. Wace ce ke? Taimako nake nema. Anya can ba shi nake hangowa ba. Malam ya mutu. Shikenan. Makirci. Masu iya magana na cewa koda wajen kwaɗayi rai ba a bakin komai yake ba. Allurar da ta tono garma tabbas ita za ta ƙare wajen ƙididdigar irin ran da ta tono a ƙarƙashin ƙasa. Kazalika ana barin halaka ne dan kunya. Makirci. To baba na ce maganan wannan layin da kace za ka bani. Haba dan Allah alabar girma kuma kake ba mu wahala haka kai ka san akwai sirrin a cikin wata akwatu. Ku ya kodi zan faɗa. Na ma gidansa Ahmad. Lalle duk inda yake a faɗin garin nan ku nemo shi in ba haka ba. Yaron nan fa wallahi mun biyo shi saura iris. Kun tabbatar yana cikin dajin? Da dukkan alamu aikin ɗan kunama ne da kake bani labarinsa. Lungu da saƙo tociloli duk sun ba san haske ni. Sun tila masa ƙasa a ido sun da baibiye shi sun make shi da makirci gab rayuwarsa a inda gizo yake sakar sai da inda suka zuba komar tabbas maimakon su kamo kibi sai suka kamo yan yawa da kuma yando makirci. Makirci. To ka san wani irin evidence ne a hannunta da har ma mace wai za ta gagare kuma kamawa mace. To ni kuma na yi maka alƙawari ko ƙarƙashin ƙasa ta shiga sai na ɗauko ta na kawo ta har ƙarƙashin ƙasan ƙafarka. Ko za ka kashe ni ba zan taɓa gaya maka. Tabbas maimakon su kamo kibi sai suka kamo yan yawa da kuma yando makirci. Kamfanin M Ajasu Movie suka ɗauki nan kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Makirci. Samar da labari M Ajasu, mashiryin shirin M Ajasu, mataimakin mai bada umarni Sarki Hassan wanda ya samar da murya GR Kabuga wanda ya bada umarni kuma Isa Big Show Makirci. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna M Ajasu TV a nan ne kadai wannan shirin zai rika zuwar muku duk ranar Juma'a misalin karfe 9 na dare. Makirci. Yandu shi ke fidda ɗansa. Daɗin laushi, kyawu da nagarta ba sai a Dubai ko Toki ba. A ɗan Kima Furnitures da ke Kano, kuna iya samun komai da kuke kiran kayan ɗaki, takamaimai kujerun ban mamaki. Gadajen fita kunya bare tsara muku kicin cikin kima da kayan aminci. Dan Kima Furnitures sun kware a aikin biyo ku gida su biya muku bukata. Kuna iya samun Dan Kima Furnitures a lamba 32 Hajara Buhari kan titin Aminu Kano da ke Goron Dutse a garin Kano. Kuna ma iya ganawa da shugaban kamfanin ta manhajar Facebook wato Abdullahi S Dan Kima, har ma a manhajar TikTok a Dan Kima 3 ko kuma ta waɗannan lambobin waya. Yanzu nan na ganta da wasu samari guda biyu sun shiga cikin asibiti, still kuma sun sake fitowa ita da doktan suka shiga mota, ga dukkan alamu ta gaya musu wata magana. Yanzu haka ma Allah ya mayar yare. Yanzu ga shi Allah ya mata rasuwa. Yanzu yarinya ta mutu? Ko kun san ta ne? A'a ban san ta ba. Me yasa ka zaɓar wa kanka zama a gida bayan ka san tarin mutanen da suke ƙarƙashin ka?
kuma da kai suka dogara. Wallahi ni ma ban san dalilin da yasa na ɗauki laifin nan ba. Da zaran Kamal ya ce zai kawo mun wata mace har gidan nan to babu shi babu farin ciki har abada. To me kuma ya faru? Burin ka riga ya cika san. Tuntuni na ce mu je asibitin nan amma gashi yarinyar nan ta mutu. Na gode. Ni na fa ina cikin damuwa. Ban gani ba. Gaba ɗan jikina ya yi sai. Tun ɗazu kana ganin a halin da muka ɗau yarinyar nan muka kai ta asibiti. Muka ajiye ta muka baro ta. Wai kike ita? Sai dakta. Ni ne. A'a dakta wallahi ƙarya yake ni ce na karɓe ta kawai dai ya faɗa haka ne don ya kare ni. Daga yau na dakatar da ku daga asibitin nan kuma zan yi bincike duk wanda na kama da laifi a cikin. Kaga da farko dai na ji ka ce mata ba gida ce. Kai yanzu duk maganar da na faɗa babu wacce ka rike sai akan na ce mata ba gida ce a gaskiya ban ji daɗi ba yaya. Ga shi wanda suka kawo ki har yanzu ba su dawo ba. Ba za su dawo ba. Kan uba Kamal mace a gidan nan idan kika ƙara taku ɗaya a gidan nan sai na karya kafafuwan maza kun rike inda dare yayi. Alamu sun tafi wannan. To bari in gaya maka ba ni na tafi ba tsohon wanda ke gida. A'a ba haka bane ba. Ruwan jakara, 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 ruwan jakara. Ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara. Maza da mata soyayya a dan rayuwa, idan da so ana daɗa samun shakuwa. A hankali ake tafiya cikin nutsuwa, da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Bar hanzari biyo na asanni zo ga ruwa, ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan jakara. Ki sha a nan ko ki tare shi a can ruwan jakara.